ake yi ba bana barka ne garin ne harkokin ne ya zafin nan ne wai so da kai dai barka shigo kenan yau an yi wani irin zafi kai ba kai an ba cewa komai wallahi a yau na gaya ma da na shiga daki gashi fa kaya ne a jikina na cire kai ba ni da komai amma idan ba gumi kawai nake hada shimfiɗa ta yadda suke ciyar kawai wato alhaji ina baka labari yau din nan kai irin zafin da aka yi ya ɓaci wallahi Allah bi gida waye wannan wai kamar na baro da gadi kai Allah da iko yake salamu alaikum wai ina ka samu mashin din nan ne ka gani ni mamakin da nake ba jiya fa yace bai ko sisi amma ka ganshi da sabon babur ko Allah kenan nake ga muku ai yanzu nan zan ba ku labari wato kun san akuya ta ai akuya ta da nake kiwo wato Allah da hikimar sa kullun ina kiwon akuyan nan ta kullun ina bata dusa to ina dan sakin ta lokaci ba lokaci tana dan zuwa tana dan kiwo ba ashe wajen wani mai gongon take tafiya tana mai ta'ari ni shekaran jiya aka mun ƙara yace kullun akuya ta sai ta zo ta ci masa kayan gongon wato ƙarafuna kenan wato jiya da daddare ina komawa gida kai ikon Allah idan na ganta da katon ciki na ta ma akuyoyi yan biyu za ta haifo mu wallahi ina da daddare kawai sai naga akuyar nan ta fara nakuda nan nemi taimako naga babu jama'a kawai ni dai na tafi zan karba haihuwar abata da kaina wallahi ina zuwa nake gaya ma kafin ma na karasa kusa da ita kawai sai gani ta sumbulo min wannan katon mashin din lalle ka rena mana hankali game da rena mana hankali yanzu aka ce gudu wai akuya ta yi kuma ta ba ka rena mana hankali